ban madara na sha. Ke zan ba wa soyayya ki bani nima, karɓi zuma ta soyayya ki ban madara na sha. Kai zan ba wa soyayya ka bani nima. Ki ja ni muje kauna soyayya, akan ki da wake zan daga murya, zan taka rawa har in juya, na samu diya mai tarbiyya, akan ki na kwanta na yau jinya, ki yo tallafi ki wani soyayya. Bana barin soyayya ta ga masoyina, a cikin dabo kai ne ka zamto ra'ayina. Yi rabi a ranmu da kai abin alfaharina, komai a soyayya ka zamto malamina. A labaro kai ne ba na waninka ba, dukan soyayya ba zan baiwa wani ba. Zuciya tana saka ki ciki, babu rabewa ni da ke auren ma'ayyiri. A cikin kaunar ki ne nisa masoyiya, bari na fito fili sarari. Raina ke na baiwa ya ce sarauniya, yan mata ku kauce ba zan so ku ba. Tuwon girma gare ka sanya masoyina, miyar girma gare ka sanya masoyina. Kishi na zana nuna ko a gaban kowa, duk wacce ta rabu inda kai ki na yau tsawa. La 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 ku ganni kwalliya ba a kai ni ba, karɓi zuma ta soyayya ka sha ka bani nima. Karɓi zuma ta soyayya ki ban madara na sha.